duba abubuwa daban-daban kama daga kore a wancan mako da ya gabata mun tattauna kan abin da ya shahi ganawa kungiyoyin fararen kula da aka yi da mai girma shugaban kasa to zamu dan tabo kadan saboda mun ga mutane da dama suna dan tambayoyi anan suna kuma rubuce-rubuce kan wannan ganawa ta su kafin muke shiga mu wuce mu nutsu cikin har yau dai wata wani abin da ke cinye mana tuwa ko ɗaya ko kuma wanda mutane suke cece ku ce a kan shi shine na kasancewar idan aka diba kaman sojojin kasashen waje da suke a nan Nijar wasu na yin tambayoyi a wannan lamarin a in ba su tafi ba ya ne wannan lamarin duka dai gashi nan dai waɗansu suna so bai kamata su tafi ba wasu suna ganin a kawai a ɗora masa kayansa a ka a gwada masa hanya su tafi su to duka wannan abubuwa ne waɗanda yake ya kyautu a tattauna da waɗanda suka san lamarin yadda yake su faɗakar da mutane an yaso duk da mutum abin da za ka waɗe dai ya zama to ka yi shi a kan kasan to Rajul Nuwar da ta wani nagari a karar litinin ne da yamma kuka samu ganawa da shugaban kasa kuma sai muka ga ganawan nan da kuka yi mun ga ta mutane ana ta rubuce-rubuce a kafofin sadarwa na zamani wannan wasu suna ganin a yaya za a ce malam Nuwar suka wasu wani can gani wasu Samira mazanmu da matanmu na bindin kauye na waje da abubuwan da muka fuskanta a cikin to ya za a yi kuta yankunta kenan kamar kun yarda kun ba da haɗin kai kun amince kenan wane yanzu kun yarda da matsayin shi na shugaban ƙasa to wannan kuma wata magana ce ta mutane masu irin tunani na son rai ko na son kai mu wannan aikin da muke na hawa kula aiki ne muke na sa kai kuma don kishin ƙasa da kishin matsalolin da sun ka dami al'umma kenan mu ba muna yin shi bane don biyan buƙatunmu ko ko don son ranmu ko kuma don son kanmu yanzu dai wannan yanayin da muke ciki a wannan lokacin da muke ciki a cikin ƙasar da muke ciki duk irin abin da ya kamata a yi a lokacin da ake maganar zaɓe an yi wannan magana mu waɗi duka abin da ya kamata a waɗi cikin lokacin da ya kamata a yi wannan magana ƙarshenta maganar zaɓe ga hali tana baya gari tunda a daidai gwagwadon hukumomin da ke da kwai da tsarin da ke da kwai a cikin ƙasarmu ta Nijar daidai wa da kundin tsarin mulki ya kwatanta da kuma kundin tsarin zaɓe ya kwatanta to duk wannan masu wanda ya kamata su yi sun yi sun ce komi wanda suka yi ya daidai to in akwai kwaye-kwaye suna bisa kansu in an yi ba daidai ba suna bisa kan wanda abin ya shafa mu bai shahe mu ba mu abin da ya kamata mu yi shine mun kai lokacin da ya kamata mu yi shi yanzu ko duk yanzu a yadda muke damar ya kama aiki da wannan matsayi na shugaban ƙasa kenan in menene ma ya faru wanda adda hukuncinsu ce haka nan su ne suka ce in akwai kwakwai a cikin tahiya akwai wanda abin ya shafa sun san kansu ba mu faɗi ba iyakan mu faɗi abin da ya kamata mu faɗi cikin lokacin da ya kamata mu faɗi amma kowa ya sani a yanzu nan ɗin da ake abokin hamayya na zaɓe cewa da Mamman Usman ai shi ya ce za a yi bin hanyoyin da doka ta ba shi na ya nemi haƙƙin shi in akwai shi a hidda mashi to nan cikin gida ya yi ƙoƙarin da duk zai yi abin da yake fata bai same shi ba amma yanzu suna bisa hanya wadda ta kai su can tunda akwai mu da haɗin gwiwa na sai da yawo wanda mutane in baka ji daɗin abin da an kai ma cikin gida ba kana iya kan kukan ka can su ma wannan kotu ta duba a yau ɗinnan labarin da muke da sun tahi kan wannan magana can to kenan kamin wannan magana ta fito ko a ta ƙare ko cece ku ce wannan ƙare a yau ɗinnan yadda ake tahe a cikin ƙasar mu ta Nijar bisa kan abin da hukumomin da ke nan cikin Nijar suka tsaida a yanzu da su na zaɓe to mu kuma a matsayinmu na hawa kula mu ba 'yan
ba an washe da makami bane mu ba ɗan ta'adda bane mu ba ɗan ba fitinun ba fitinanu muke ba mu ɗan kishin ƙasa ne kuma ba mu ba iko muke neba ma na matsayin iko duk wanda ke bisa iko mu duk guda ce ga mu ai ya iske da an yi komi akan ƙa'idodi bisa kan doka to a yau din nan wanda an ka ce ya zan shugaban ƙasa ba shine yace ya zan shugaban ƙasa kashi ba masu damar su ce ne suka ce ko da sun yi ba son rai ko son kai ko menene su dai su ne doka ta azama nauyin su ce kuma ya nada kanshi kuma shi ba shi yake yi ba ya nada kanshi ba shi ba ke tabbatar da kanshi to wanda suka tabbatar da shi in sun yi ba daidai ba maganar na bisa kansu akwai su da yawa rantsuwa sun kai akan Qur'ani to in ka rantsi bisa Qur'ani za ka yi aikin ka kai wa da kai in mutane ma sun ga alamun kamar kai ba kai daidai ba wannan ai magana tana nan dai bisa kan tsakanin mutum da Allah ko ba haka bane a matsayin mu na musulmi muke magana ba to don haka mu muna son daga yau ko in ce tun wacce ran da muka yi magana mutane su gane mu tahiyar da muke tahiya ce muke ta kishin ƙasa mu fara wanga aiki na kokowa ta abin nan garkuwar ƙasa garkuwar ɗan adam tun zamanin alishem mun kai kokowa aka samu aka yi conference bayan an yi conference aka zo aka yi rikon ayyana shehu amur kowa ya samu ya ji mu aka zo aka yi rikon afc mamma usman ke shugabancin ƙasa shi Allah ya ba matsayin shugaban ƙasa a wannan lokaci aka zo aka yi zamanin shi mun yi irin yadda muke na kokowa da muke ana nan suka samu aka samu rashin jituwa tsakanin su suka aka husar da majalisa aka yi sabon majalisa aka shiga cikin cohabitation kowa ya ji mu a wannan lokaci bisa daidai ga gudan irin yadda abin ya buƙata aka zo aka yi zamani da suka kasa gane wa juna cikin su suka yi addu'a abin da suka yi wanda ya zama to ma abin ya yi wuta hankali aka samu su za su zo suka ce ai sun koyi su bare ya zaka an ka zo an kai zamanin bare kowa ya ji mu aka zo aka yi zamanin wanke kowa ya ji mu aka yi zamanin tanja kowa ya ji mu aka yi zamanin salu kowa ya ji mu aka yi zamanin Muhammadu Isu kowa ya ji mu kenan mu da muke tahiya irin yadda muke aikin mu ina fata mutane su dauki darasi akan wannan aikin da muka ce mun sa kan mu aikin farafula aikin garkuwar dan adam aikin garkuwar ƙasa ba wai batu bane yanda za a ce ba abu ne da ya shafi Ba zancen mutum ne ba mu maganar mu zama cancan doka ne duk lokacin da muke maganganu muna yin shakan doka saboda muna kokowa sanin ta kuma muna kokowa fadakarwa da ilmar akan ta kuma muna son kowa ya tunda babu demokrasi babu jamhuriya in ya zamanto ba aiki da doka ko doka ba ta da kyau doka ta nuna yadda ya kamata a yi a sake wadda ba ta da kyau yin nan da baya a aiki da sabuwa amma ba a yin aiki da dokar da babu ta ko kodi ba makan ko son rai ko son kai yawanci duka shi kuma kokowa da ake kamar yadda kake kwatanta yadda mutane ya kamata su gane kokowa duka kamar yin kungiyar fararen hula kamar dai irin yadda kuke yin ita ce ake son mutane su san dokoki da aka tsara na ƙasa ko kuma dokoki da al'umma suka yi suka ce wannan su ne dokokinmu su ne zamu kenan ku yi aiki da su kada ya zama to don yau ka samu wani mukami ko ka naɗa ka wani mukami ko yau kai dipte ne ko yau wani ko ɗan sanda ne aka ɗauke ka ko yau ka nuna cewa a kai wannan doka kai ba ruwanka ne to su aikin kenan kungiyar fararen hula su dole ne su tunatar da kai wanda ka taka wannan doka ko kuma aka kake mata rukun su kai na kashi sannan na maka cewa kai fa baka yi karyan doka yo to ai shine in kana tunai nan wannan zaman lokacin da ake magana zabe haka mun yi lokaci zuwa lokaci muna zuwa muna kawo ta mu gudunmawa bisa abin da ya kamata a yi da jami'an mutane a fadakar da su da kowa da yan siyasa da yan takarar da gwamnatin da wane ne babu wanda bai karatu ga abin da muke yi mun tabbatar da haka tunda mun sa kanmu Allah ya ba mu fahimta da ganewa kuma da basirin mu sani kuma da kuzarin mu hodi tunda ban ci aya akwai da yawa sun sani amma ba su yi hodi saboda son rai ko son kai ko ta wani facen da ban na iya hana su ga gaskiya su ki hodinta to mu ba mu cikin wanda Allah ya sa da irin wannan mun tabbata babu mai yi sai Allah kuma wanda ya sai Allah mun tabbata duk wani abin da mutum zai yi duniyan nan in dai baka bi gaskiya ba to wallahi sunanka babu shakka to don haka
mu magana da muke yi kowa ya gane ko kowa muke yi dan saboda ayi bunƙasar da wannan tsari na demokrasiya haka dan mu mun yi imani babu wani tsari na jagoranci na al'umma duniya wanda ya kai ga demokrasi inda in an yi ta daidai wa ta tsaida demokrasi ce take ba dan adam dama kowa kake ayi da kai kenan komai matsayinka kaga dai ranar zabe da talaka da mai kudi da mai iko da mara iko da malam da almajiri da mai gari da saki duk ranar zabe ga doka kowa ku kai a guda ce kuma ta wani ba ta yi wa ta wani ba to don haka muke tashin hankalin jama'a muna cewa ku tashi tsaye mu yi kokowa garkuwa ga demokrasiyyar ku tashi tsaye in mun ga ana waɗansu abubuwan da basu dace ba wanda ya zama to za su zama saɓani ga demokrasiyyar ɗin ga tahiyyarta za ta iya guguntar da abin zai ana a yi daidai mutane su san haƙƙin su san gaskiya a bi doka to mun yi duk irin abin da muke yi yanzu mutane sun yi abubuwa da yawa tunda wanga abin da kake gani da ya zama to yanayin zaɓe ai abin da ya sa kaga mutane suke zaman to ana ganin waɗansu abu a tai gaba a komo ana wani juye-juye ba komai ba yake sa shi wallahi son rai ne da son kai yanzu president kafin muke zuwa wancan fanni shi wannan shugaban ƙasa da ya gayyace haka Muhammadu Bazoum lalle ya bayyana muku irin abubuwa da irin niyyar da yake nita cikin da shi a yau an ce mutum da yake fitawar niyya yadda take ciki haka to kuma banda kuma mutane da yawa suna faɗin cewa lalle fa akwai kyawawan niyya haka da ake ganin akwai maganganu da yake faɗo wanda to kila wasu su ce ba mu ya gaugawar cewa haka ne ko kuma an gani to amma kaman a matsayinku na irin nazarinku a kuma irin kokowa da kuke fafutuka da kuke yi ya kuke gani idan za a ce zai ci gaba ko kuma zai aiwatar da irin wannan niyya ta shi to mun ji faɗi da an gayyace mu dama muna da wannan aƙida ta tarbiyya da muka mu da kanmu muke ba kanmu muke ba mutane saboda mu a matsayinmu ba ka gani ƙungiyar mu sunanta Mouvement pour la promotion de la citoyenneté responsable. Qui est un mouvement qui a été interdit à Zaman Tekewa à Tchikinjam Ouya, de Abende Wajapta à Ankasa, de Abende Zahiki Zouagrishi, à Sahankali, Kouaye Fainte Gane Domin, Ye Unwani de Kouhankanesh Domin, Ye Rayoshi, Amas Enchi de Ankasa, Bissakan, Sarin de Dokoutin Kassassin Katana. Donc, qui est un mouna Tchikin Wanda. Dole ne gare mu in aka ce an gayyace mu ga wuri mu tahi mu saurara saurare magana guda ce in akwai amsa mu bada in babu amsa mun jiya in kuma menene in abu ne wanda zamu aiwatar da shi zamu kuma yin daidai ga wurin abin da muka yi ƙari zamu iya mu yi to yi mun tahi mun saurare shi mun ji abubuwan duka da ya faɗi da irin kyakkyawan niyyar da ya ce yana da zuwa ga abubuwan da ya ga ya kamata a shiga a dukkuwa gare su a yi aiki a tukuru ɗan ƙasa su gama ƙari da ƙari domin a yi kuma mu kan kanmu ya ce a matsayinmu na ƙungiyoyin farar hula jiya suna cikin wanda suka samu sun kai aiki da wani tunani da wani nazari wanda ya kai su ma ga ɗauka waɗansu matakai da sun ka musguna mun namu gungu na wanda suke fara kula tare da wanda suka yi a mulkin da suka yi ƙarshen jagorancin shugaba Muhammadu Isu shi yana da matsayin jami'i mai ƙarfi tun da ya zama ministan a cikin wannan to kenan ya ce da su duka sun cikin disco ɗin shi na investigation ya ce lalle sun san sun yi muna ba daidai ba kuma sun gane lalle haka nan bai kyautu ba kuma sun gane aikin nan da muke yadda muke yin shi abu ne lalle tabbat da ya kamata su girmama shi su mutunta shi kuma su ba shi ƙarfi saboda abu ne na taimakon ƙasa kuma na kama ma ƙasa ba wai wani ci a zuwa sai an kama ma wani ko wani ba ƙasa ce muke kama ma duk abin da muke na alheri aidan ƙasanmu ne muke yi to nan bai kamata ba mu ce mu za mu hana kanmu abin da duk muka iya yi mu yi don alheri ni kullum da nake faɗa mutane na ce lokacin da duk kuka gani ana magana cikin tahiya tun duk zamanin da an gani kowane ne in an ka yi abu a daidai ba muka damu labari
to muna haituwa mu ce hata mun shi kaza mun shi kaza ko an yi kaza ba mu yarda ba ya kamata a dauki matakai mun ba dan ba musu mutanen nan ne amma in kai ba daidai ba ya zama to halin da kan ya cuci jama'a ya rancin amana ga al'umma cin amana kasa kai hata da cin amana ga wanda ya jawo ka yacewa ne zo ka kama mini mu yi aikin ga alhali ko ni na rantse gaban Allah gaban jama'a da a hannu bisa Qur'ani zani yin aiki bisa kan dokokin kasa bisa kan yadda ya kamata sai a waye gari an na jawo ka na saka ministry na jawo ka na saka teje na jawo ka na saka gwamna na jawo ka na maka wani matsayi cikin ta yadda al'amuran kasa sai ku bijire ku jure haka kuna taba bara ma ana sama da waki da ciki da almundana da duk irin abubuwan da su dace ba kenan hukumun wanda ma aka ci amana shi kai da kai nome nan kai na aka ci amana haka nan tunda kowa ya ji nan kasar ga Muhammadu Isu tunda ba yau bane gabazun an ka fara shin irin wannan magana Muhammadu Isu da yayi magana le 7 avril 2011 radda an ka rantsar da shi ran kwata farko ya nuna kyakkyawan niyya da maganganu masu armashi da yayi na cewa za a yaki da cin hanci da rashawa za a yaki da economic criminal za a yaki saboda a yaki masu sarandi za a yaki da duk wani lalatar da bai dace ba cikin tahiyar al'amuran kasa ka sauyi da ga za a kawo sauyin jagoranci nagari wanda yake da nasaba da duk irin kokowar da an kai shekara nawa kamin a samu iko kamin sun suna adawa irin maganganun da ake to sai aka waye gari karshen ta yau Muhammadu Isu me yasa ga mutane sun zan da deception saboda abubuwan ga duka da yace yace za a yi to mutanen da suke tare da shi ba su bari an kai wannan abun ba kuma shi da kanshi ya kasa daukan matakai domin shi abin da ya kamata ya yi tunda har ya dauki alƙawarin cewa shi yana son shi koyo ga Sayyidina Umar to duk musulmin da ya san tarihin Sayyidina Umar zamanin jagorancin Sayyidina Umar wanda yake yana cikin babban magabata a Dilai ya ce zai koyon shi ko koyon ta yashi kenan a sarin cewa ana kyakkyawan zaton cewa ba za a yi waɗansu abu ba son rai shi hana a yi ko son kai ya hana to aka waye gari gata nan mutane ba a taɓa ma zamanin da an kai handama da zalunci da cuta da yaudara da sata kuɗin ƙasa da duk abin da bai kamata ba kamar ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Isu da aka iske yanzu mutane an ba su amana ƙasa kayan ƙasa kana wani chef de projet ko wani minister ko wani director ko wata societe ko wani abu kayan ƙasa ne an ba ka su an ce amana ƙasa ka yi ƙoƙarin tanadinsu domin a yi ma ƙasa aiki a yi ma al'umma ƙasa aiki abinda zai zama to unhwani ga jama'a ƙasa aka waye gari mutane sun ka zama to azzalumin macutan yau da yau haka ne zan ce yanzu to kenan dole ne sai an dauki matakai tunda a cikinsu ma misali yanzu kamar izancen da shi bazum ya yi a shekaran jiya ya nuna yace yana son ga kyakkyawan ganiyar shi ko kowa yake son ya yi da duk wanda sun kai zalunci sun kai handama sun kai cuta sun kai an kai yaudara yana son mu a matsayinmu na ƙungiyoyin farahula mu kawo goyon bayan da muke iya kawo shi saboda wannan abubuwan nan ya zamanto a san su inda an ka yi kuma a fuskance su domin a ɗauki matakai akan wanda suka yi amma ya nuna cewa shi yana da niyyar shi amma wallahi niyyar nan ba za ta tabbata ba in dai ya zamanto mun ba mu kama ba in ya zamanto babu masu hitowa su magana su ce ana ai ba daidai akwai bai iya kokowa da mutanen cikin gidansu bai iya kokowa tunda su ne abokan shi su ne suka yi kokowa su kawo shi iko su ne suka shiga yanzu haka in ka shiga yanzu duk wanda ka zage shi yau wanda ka cewa yana nan ya nuna mana alamu maciyi amana ne mai wadari ne mai kaza ne saboda wanda su ne suka yi kokowa shekaran jiya da ana kokowa campaign su ne suke gaba suna dibin suna cewa sai kaza to yanzu ya ce to kowa ya shiga cikin wannan sai kaza bai hana in ya yi ba daidai ba a sa ke shiga ba kamar yadda doka ta wadi kamar yadda dokokin kasa sun kwatanta da abin da ya kamata yi to yanzu matsalar da take kamar kenan shi ya ce ba zai sa rai ba
ya nuna kamar yana son to cikin da ya rantsa shi na waye ke suna da gadda an ka rantsar da shi ya kwatanta zai koko hana kanshi katsalan nan na wanda zai sa in mutun yayi ba daidai ba a ce saboda party ko saboda zumuntakewa ko saboda wani son rai can daban dai a ce zai iya sa mutunan ba ai mashi ba ba ai mashi hukunci ba donc shi kan ji yana shimta yana wadda akwai ne yaro da wani yaro yana ji da ya zama kwada shugaban kasa wanda aka ce an cince shi da wani lalata da yayi so mutane suka ce to suka nan an ce an fara da shi mutane yana tsammanin kamar ga na su gani kamar kenan an fara kenan to wannan ko zancin sai an bincike shi sai an bincike saboda abin da ya kawo magana ga irin ta irin labarin da muka samu magana ce da ba ta mutum da mutum ta kai ga a tashi a taife shi to bayan an tayi can ne hudincan hudinan jayo nan kawo nan aka iske aka fara samun labarin cewa ga irin yadda ma yaro yake rayuwar shi a zaman da ya afa da shugaban kasa zamanin shugaban Muhammadu Isu yake tun can yake wannan lokaci ne ya zo yana aiki wannan to yanzu wannan magungunan an yi ta fito su an ce takardu ne suke yi na jabu a sa hannu a kirkira a wadi wannan to wannan duka normalman a dokance biyar sai ne ake a gano meye gaske tunda mu muna cikin wanda ba mu fata a yaudari mutum akan dan mutane ja sun ce hakan ne ba tare da an bi hanyoyi ba dan abin kan doka abin da aka yi tunda kan mutane mu je mu huda kanmu a ce da tuwanci aka ce a yi jete da bebe a ga kalodi ba akwai wani ya yi laihi da kankani akwai wani ya yi laihi ma ba tare da ya san laihi ne ba akwai wani kuma kawai an ci mai albasa da baki ne tunda yanzu misali yanzu kamar an ce maka mutum an dauki sinyacir din shi an yi koyonta kenan bai labari an yi koyon sinyacir dinka an je da sunan da wannan sinyacir an dauko abin da kai ba kan labarin shi kenan aza maka laihi akan kana cikin wanda suka san abin da an kai wannan ya zama to a nau gani son rai ne ko kuma wata manuwa can da ko ko a ce kashe wanga kashe wanda ake danbala an tayi an bugo shi kasuwa an yi wani daban irin naka wanda an zo da sunan ka an yi kai cin amanar ka ne aka to kai da kanka an ci amanar ka tunda an yi sinye wurin ka an sa kashe naka wanda ya kamata a ce naka ne amma ba shi bane wani mai irin shi ne aka yi kenan duk abubuwan da aka yi da sunan ka baka da labari kai kana cikin wanda ma an kai wata kenan daukar laihi a aza gaba daya a ce ku duka gaba daya ai muku bugu guda yana cikin wanda suke da wani tunani da wani bincike a matsayin mu da muke kokowa ga kwada adam muna kokowa ga kwan mutuncin mutane la dignité humaine tana cikin abin da ya kamata mu hantara da shi saboda duk in ka hudi abin da ba haka nan ba bisa ga mutum komai gyaran da za a yi wallahi Allah aikin banza ne tunda an riga an bata sunan mutum wani da ya jiya an bata suna bai koma komawa balle ya ji abin da an ka bada ko amsar da ka bada ta kare kanka yana abin da an ka wadannan shine zai aiki da shi duk illa masha Allah to don haka muke fata ko menene muke mu yi shi cikin bin gaskiya cikin ba cikin son rai ba cikin son kai ba mu yi shi yadda dokokin kasa suka wani ai dan shi da shi shugaban maganar yace ai yana son mu kama mashi bisa jagoranci na gari cewa da bond governance mu ba mu ce komai minutin da aka yi magana sai la primauté du droit ko ai la primauté du droit a san doka abita ala kowa ya lalata da kan shakan doka kundin tsarin mulki kuduri na 39 ya nuna cewa duka dan kasa da fara kula da soji civil or militaire wajibi ne akan kowa da mai iko da mara iko da mai wani matsayi da wanda bai da matsayi a matsayin shi na dan kasa ne akai magana two citoyen an kace kenan two citoyen kenan kowane an matsayinka a matsayinka na dan kasa ko kana da iko ko baka da iko ko ka da kudi ko baka da kudi an washarta ma ka san dokoki kai aiki da su kada duk kanan duk wanda ya san baka da wani gatan da zai kare ka akan laifin da ka tafka in ba doka bace mutumin zai yi kafin ya aikata laifi zai yi taka sansan ba shakka haka yake mata haka yake wannan magana ce zai yi kafin ya aikata haka yake mata zai auna ta yake hatta da hira ga da muke ba kashi muna hira ba haka ai ya kamata cikin hira da muke ya zamanto muna da kima da datta ku musan abin da muke hudu haka kan mu ce a tunda muna gaban tele muna samun damar mu hudu abin da muke so kowa na iya jin mu duniya tsaje kawai shikenan ka furta magana kai ta hudu abin da ba gaskiya ba haka
amma abun da annabi gaskiya wallahi tallahi ko mutun ya kai ɗan nasai girma sai ka wadi tunda ba kariya bace kai abun da an kai ne kake wadi abun da gaskiya ne ka kama maganar kenan shi da kanshi tsakanin shi da Allah ya san abun da ka wadi ba kai mai kake ba kai mai shiri ba amma ko barawo yana son a ce an mashi yana gaskiya tunda ne kake kama barawo fa ana ihu barawo to yake son a ce in an tai wajen shari'a ai mai ahwa kenan cikin ya san yayi ba daidai ba yana son ai mashi ahwa donc kenan ba dan kana son ai maka ahwa ba kuma wanda ga son a aikata da doka yace shikenan tunda ka ai maka ahwa to ba ya yi maka to in an cigaba da yahira kowa yayi lahi yace ai yahi mushi to kenan har yanzu dai doka ta zan banza doka kuma a ce an ga tsari irin wannan a ce a su akwai wasu gungu su wannan ya shafa fure da mai su wace lai to bai dace ba a cikin kasar bai dace ba a ce a cikin kasar ta Niger akwai ɗan gata akwai ɗan rata ɗan gata kenan su masu garkuwar maikanta masu matsayi masu wadi a shi kenan kai daidai ba kai daidai ba sai a ce wai dogon hannu ga wani ta ake mulkin mu ne to wannan duka shirme ne kana shi na mulki yadda anka tsara shi a cikin kasar mu an tsara mulki a cikin kasar mu kundin tsarin mulki constitution ce ga ta nan ta lodi ta November da ko ta 25 November aka ce ko ba haka bane to wannan constitution din nan ita ce take mulkin kowa to constitution ta Niger abinda ta nuna babu jam'iyya mai iko amma ƴan jam'iyya tana iya sa ɗiyanta takara domin su yi takarar neman matsayi na jamhuriya kamar misali jam'iyya na iya sa takara ɗanta shi ta sa shi takarar shugaban ƙasa ko ta sa shi takarar ɗan majalisa ko ta sa shi takarar ɗan ƙananan hukumomi me in aka riga aka zaɓe ka ka samu wannan kuma da inda ka samu wannan matsayi an yi zaman to an bi doka an yi komai bisa kan ƙa'idodi an cewa ne daga yau bayan biyan mulkin zaɓe tsarin zaɓe wani an tabbatar da shi akan an zaɓe shi shine matsayin shugaban ƙasa to shugaban jamhuriya shugaban ƙasa tunda in kana shugaban jamhuriya doka ta ce ka zan shugaban ƙasa to in kuma ka zan shugaban ƙasa kenan ka zan shugaban kowa da kowa da wanda ya zabe ka da wanda bai zabe ka ba da mai son ka da wanda bai son ka an wajabta maka da wannan matsayi kuma wannan matsayi yasa aka ce wanda yake shugaban kasa bai da incin magana siyasar party article 46(46) ya nuna cewa duk wanda aka zaba a matsayin shi na shugaban jamhuriya ya zan shugaban kasa matsayin na shugaban kasa ga hana mashi aikin party dole shi dauki congé da party shi babu shi ba magana party lokacin da aka zo rantsar da kai shugaban kasa haka a gaban duniya a gaban kowa gashi irin abubuwan da aka karanta aka ce waɗannan abubuwa ka amince kuma ka rantsa aka zaka yi Qur'ani ya ce haka haka ne zan ce yake ai magana kenan udubi na 50 kenan udubi na 50 na kundin tsarin mulki shine yake da rantsuwa Qur'ani rantsuwa in ce rantsuwar da kake yi akan aikin da zaka yi an ce in zaka zama in ka zan shugaban kasa za ka rankewa ga abubuwan da za ka hana kanka ga wanda za ka yi sawa a yi ga wanda za ka yi kuma ga wanda za ka sa a yi kuma ga wanda za ka hana a yi to kenan in an ce kai ne ka zan shugaba kenan ba party ne zan shugaba deja an ce le president da kake an ce ci odyssey de party politique kenan kana saman maganar party ba kai kenan kana saman party babu zancen a dauko magana party in an ka sunanka kai ka zan yanzu saman party saman siyasar party kai kana can da wannan riga da aka sa maka ta shugabancin kasa shugabancin kowa a cikin kasa daidai wa da kundin tsarin mulki ya tsaya yadda ya kamata a aiwatar da wannan aiki na jagorancin kasa a nan alhaji kamar yin niyan da na fahimci abin kenan su ƴan partin shugaban kasa da an kasa ba haka kenan in har suna buga gaba suna san shi kenan su taimaka mishi ya bi doka ya yi aiki da doka haka ya kamata ta yanda ba zai taka doka ba balle Qur'ani ci shi eh haka ya kamata in suna san shi ba amma yawanci duka ai yawanci wannan su babu humusu da shi su abinda suke so zai gyara su shine za su yi babu humusu ai ba mun yi ba san baka tarihi nan an kai ta wata shekara 2000 ne
2000 zuwa 2004 mandat din ta jana farko ga wannan mandat din ta jana farko an wuce daga transition MP1K ni ne kirkire waɗansu emission ana ce musu découverte des institutions da kuma kundin tsarin mulki ni sa kaina ni azama kaina nauyin wallafa shi da fassara shi da ganar da mutane akan duk abin da ya kusa a ciki to a wannan lokaci duk in kana fadin kace gashi doka ta cika za ta cika za ɗan partin nashi suke zuwa su ce ai wane bai son ka wane kaza ne yana la yana nuna yana son ya bijire mutane yo abinda doka ce ta fadi yo akan mi zaka ce na bijire mutum dan nace doka ta ce wane an hana maka magana party akan ce au-dessus des partis politiques kenan kai yanzu amma in kana shugaban kasa so kake a kyale ka kana tana su son suke a kyale ka a tuna in ka tuna zancen kenan wahalkama kana son wai ka sa hana musu su samu su lasa haka tunda akwai lokacin da wanga zamani da Muhammadu su yayi iko na shewa da ya wuce ga sai ƴan partin su suke cewa su ne parti au pouvoir kenan jami'a da ke saman iko babu jami'a bisa iko kundin tsarin mulki bai kawo magana jami'a na iko amma jami'a tana iya sa dan cikin ta yayi takara na neman matsayi na ƙasa in ya same shi to ta yi kokari tunda ta taimaka ma ƙasa ta samu cikin wanda ta tanada ta yi ta tarbiyyantar da su ta koya musu siyasa har sun samu damar samun matsayin shugaban ƙasa ko matsayin deputy ko matsayin wakilin ƙananan hukumomi ko jami'an jaha kenan wannan shi kokari ne in ka yanzu in kana wakilin ƙananan jaha ka zama mayor yo mayor ba na commune bane ba na party bane na commune ne kenan duk wanda yake cikin wannan karamar kunduma duka shi mayor din su ne karamar hukuma mayor din kowa ne kuma ya kamata kowa ya bada kanshi kewaye da wannan mayor ayi aikin gina wannan hukuma daidai ba gudun inda ake ba ka ce a tunda ba mayor din party ku bane kai ba ka kama mushi shi kuma tunda ba dan party shi ba kai ba dan party shi bane yana mayor bai aiki da kai bai maka shawara da hanya da kaga ya dauka mai kyau kana jam'iyya duk lokacin da an ka dauki hanya mai kyau ko kana jam'iyya ko ba ko kana tare da mutum ko baka san shi in dai magana kasa ce ake shikenan zan shi kundin tsarin mulki magana ina rera ki ka magana kundin tsarin mulki babu inda yace akwai deputy dan majalisa dan majalisa an ce na kasa ne kasa kenan in an riga an kare zabe aka ce ga su an huddo su sune suka samu galba na matsayin ɗan majalisa kenan ɗan majalisa kasa ce zancen magana party ko hankalin party ko aiki da magana party to yana cikin sabanin kundin tsarin mulki na ƙasa uduri na hudu shayi na biyu tunda an nuna yadda ya kamata cikin tsarin doka duk mai aiki da rigar doka ta ƙasa duk wanda ga aiki da rigar ƙasa da rigar doka ta ƙasa an wajabta mashi ya hana kanshi abubuwa na farko aka ce shi ikon pouvoir personnel na biyu aka ce jahanci da ƙabilanci da son kai da son rai da ɓangaranci da wani hankali na nuna isa ce duka da kuma cin hanci da rashawa da babakere da almundana da sama da waɗi da rubda ciki da nuna dogon hannu kenan babu wannan amfani da masu kenan in an ɗauke ka kai ɗan majalisa in kana ɗan majalisa article 47 ya nuna duka ɗan majalisa yana representant de la nation entière wakilin ƙasa ne gaba ɗaya kuma duk inda yake kowane ɗan ƙasa na iya in ya gamu da deputy kowane ne inda yana da makaman ishi na deputy kana iya ka tsaida shi a matsayinka na ɗan ƙasa ka nuna mashi abin da an damu ku in ya jiya in ya gamsu in ya amince in ya je majalisa sai ya kawo wannan zance cikin commission ɗin su suka yi akwai commission da kowane deputy na ciki akwai kowane commission parlementaire amma yau da kake gani da yake mutane kullum muna faɗi sun ci gaba da sa rudani cikin tafiya sai aka mai da hankalin siyasar party da ya zama to shi ne kuma esprit de corps wanda kundin tsarin mulki ya ce ya kamata a gane wannan abu to ba dai saboda hankali ne wannan abu ne tunda ya ce haka nan shi yanzu wanda yake da matsayin shugaban party shi yana son a ce ai shugaban party ne yana da hukunci zuwa ga ƴan majalisan da suke tare da shi cikin party din shi alhaliko le vote du député est personnel duk ɗan majalisa
inci ne gare shi ne ya zabi doka ko ya zabi ya zabi irin wanda ya ga ya dace daidai gwagwadon hankalin shi in aka ce ga matsala gata to kuma ana son a tambayi ra'ayin deputy a hudo majority lokacin nan ne in an kai dai ba an kai hudu ba an kai komi da komi kowa ya wadi wuce shi yanin da ba a ce to yanzu za a cewa a zo a raba garama mutane su zabe to kowane deputy ba wai sai an ta yi reunion din group parliamentary ba kowane deputy bisa abin da ya shi ne zai aiki da hankalin shi ya tsaya da maganar da ya kamata ya tsaya in daga hannun shi daga kuma in a tsaya a kada cikin sunduki ne zai kada daidai gwagwadon wada imanin shi da mutuncin shi da kuma alƙawarin shi da amana zuwa ga al'umma da ya san ita yake mai aiki ya sashi to amma yau ba haka ba ne ko da ke lokacin na mai alƙawari shi kuma shi wannan abu ba kare shi zai ba saboda abu ne mai babban muhimmanci haka wannan farakarwa da ake yi banda wannan mance zamu taba ko da ke lokacin ba zai shi ba bismillah ai duk daidai ba gudu za a yi abin da yake yawa mance zamu taba batun abin da ya shahi cece kuce da ake tayi na kasancewar sojojin kasashen waje a wannan kasa to da aka yi magana duka me ya kawo wannan an ji faransa ta ce za ta dakatar da batun barkan to a yanke sahel an ka ce sahel kuma ya shahe mu mun je okay ku wasu na ganin cewa a ka tunda ce za su tahi kaman an san tahi za a zo amma me za a zo amma me ya mai cikin kwana biyu kuma to wannan duka gudane duka wannan wasu suna faɗin yi duka wannan gudane ne diba bisa wannan zance magana da nake hodi tana da nasaba da abin da muka hodi yanzu yanzu mun yi zabe wakilai ne ya kamata a dauke su wakilan kasa wakilan jama'a kenan tunda wakilan jama'a ne ya kamata su sa kasa gaba da mutuncin kasa gaba da mutuncin al'ummar kasa gaba da kukan al'ummar kasa gaba da damuwar al'ummar kasa gaba ba wani son kai ko son rai ba ko wani hankalin handama ko hankalin kwadai wanda ga sa ga matsayin abin da ya kamata a ce kun dauke shi kun yi shi dan kare kasa sai ku zo ku yarda a gama kai da ku kuna ganin gaskiya ku kona ku danne ku yi gabo gani ba ku jiye kanu domin abin ya zo ya cici al'ajalu nan kasar ka abin da ya ka duka wannan rigimar da kake gani ba waton kasashe na turai musamman faransa tana cikin damuwa tana cikin kasashen da suke fuskantar matsala iri-iri musamman yau damuwarta duk alkawalin da an ka dauka shekarun baya lokacin da za a cewa an saki ragar mulkin mallaka ragaman mulkin mallaka aka ce an ba mu rata mu je mun za independent to an samu yin waɗansu takardu da aka yi wani abin da ake ce ma akor rejejeniya da suka yi da kansu suka rubuta abin da suke so mu mutanen mu ba su da hankali da wannan kotuna ne da wannan ilimin sanin abin da ake ciki a wannan lokaci tunda mutanen mu sai ne sanan a hannun kanan ne babu bamu da mutanen da suka yi dogon karatu a wannan lokaci ina zuwa to kenan waɗannan duka akor ɗin da aka yi na yauda na cuta musamman babu duniya wanda ya wannan in ba faransa ba faransa ya ce lokacin da tsakin kasashen da ta yi reno ta ce dole sai an tsaida da irin wannan protocol wanda zai kama sun tahi ne amma ana kamar yanzu aka ce talala mai kamar sake yodan an sace kai a kuyya ko rago an kawo da mai yodu in kai nisa ba sai a shawo kawai za ka dawo to haka to wannan ratan nan da suka yi shine tun zamanin da gwal suka yi wannan to yanzu a wuce a lokaci ya kai inda wannan muncin musu amma muncin musu kamar yanzu in ka dauki magana kudi wannan kudi da muke magana haka to tun bara in ce le 26 december da suka wuce yanzu muna cikin watan juin ko kenan yanzu wata bakwai da waɗanda kudi da muke aiki da su ba su da wata takarda ta doka wadda take tabbatar da su da ayyana su domin su ci gaba da zama ana unhwani da su a cikin tarya kamar an kai karshen alƙawarin da ke tsakanin mu da aka na yin su san kenzan ne tun lokacin da an ka yi shi zaki wannan lokaci su san kenzan sun cika kenan yau da gobe har ya kai lokacin da gashi nan abinda tunda da ana tsammanin kamar yanzu kai yanzu in kasa hannu ga takarda ana batun shekara 75 ka tsammanin a kawo lokacin tunda kana ganin dai ba dai kai ba a yi ba to haka nan ne wanda suka yi wannan suka rubuta shekara 77 nan da biyar da an kai gare su
sai an koma sabon rajejeniya da mutanen wannan lokaci domin a gani abin da ka gyara su a wannan lokaci to shine yau ta kagare mu to kuma ya kamata a san mu yake yau kan mu mun kai baka gani ba da annan muna take yake ana cewa za a yin kudi na bai daya sai da yawo a za a yin kudi na bai daya na abin nan za a saki kudi a komo nan to suke nan suna ta to shine sai ka gani ita faransa wannan yana cikin umul abais din abin da yasa suke nan suna kawo gudani na rigima na tashin hankali na wada a gama mu wada a juya mu a rike komi da komi duwan aikicin da kake gani wallahi tallahi babu wanda yake haddasa shi sai waɗannan tuwaye shi ne ka wada baka su suke tuwaye saboda in sun samu cikin wada a gama ka ce ai ba har bai san bagube koko bagube bai san buzu ko buzu bai san bellace ko ai a samu kafawar ba ma kabilanci ba yo ai kabila ya ba har da wangar kabilanci ke ko tunda uwa daya ba daya ne musamman amma sai a nuna kamar ai bagube da baka tsine ba daya bane ko kuma ba kowa ya da ba adar ba daya bane a sa su mutane a sa su cikin tunanin rudani na shiga su wada da juna bisa kan abin da bai da kai kamar yadda muka gani kwanakin baya ba gani ba abu wai a an zo ana ware aka ce wai a ce wai cikin mota ya an zo yanzu a'a su waɗanda masu ɗan ta'adda warewa suke sai sun diba in kai kana can aini ha to hidda ka kai za a bugu to wane ne ka bugun da yake bugun aini to ka gani ko amma ana so a kawo rudani da aka lissafa akwai rudani cikin nan mutane su aiki da hankalin su tanshi muke jan hankalin mutane mu gane waɗannan suna cikin ƴan hudawa ƴan rudani ƴan huda mutane kuma shine muke son kowa ya gane su turawa ga matsalar su yanzu da suka taso suka zaka kowa yana tuni zamanin tanja ko kakka mun ce da kuka ne ma in ce da damuwa suka yarda suka bada cewa yanzu su taho a basu imuwa yayin wannan sai da Sarkozy sun yi tanje ta cakuwa ni ba ni zuwa ƙasar ka dan ka tambaye ni abinda nake da abu da in kana bukata ka zo in baka bukata kai ka sani kuma ka kabata min lokaci duk lokacin da ya ce shi so mai dogon mu yana dogon zance ya ce mishi kai ni ba ina da aiki to kaga tanje ya nuna kyauci da mutunci da kuma kima ai Sarkozy bai mance tanje har duniya ta kuma wani abu ma da ya yi wata shekartaka inda ba dan an yi wannan kuɗi ta ina na dizi fevriye ba ba ya yi wa doyi ji magana kai ta zo da bayani ni nake faɗa maka wannan ni maka wannan ƙarya inda ba tanja ba a sabke shi nan Nijar ba Sarkozy da ya zamanto in ce kayan shi na darme yana jin tsoron Nijar da tanja ba yana shakkun abin da zai yi da bai samu damar haya ta yi makalafi faɗa ba. Har a samu rikicin da ya kawo hudanin da ya zo ya shigo yanzu ka gani duk rikicin da ake ana ganin ai an je an kashe kadafi an je an yi wane ne yanzu mutane ga su nan sun wanzu cikin yankin sahel ko ina da bindigogi ko ina da kaza da kaza saboda kaza hawata ba yo di ba mu nan ga lehin da mun kai ma nan Niger bai da misali tunda mun yi lehi inda lokacin da wannan rigima ta taso na kadafi ka Sarkozy ya nuna sai kasashen mu sun yarda su ce waɗanda da su riƙe tsaya NCNT wannan su ne yanzu awakilan ƙasar Libi ba Kadafi kuma Kadafi da ranshi bai mutu ba kuma da ranshi bai sarkawa aka sa sunan Niger suka ce sun ba da haɗin kai waɗannan 'yan ta'adda su ne yanzu awakilan ƙasar Libya Niger ta yarda an kai kan ita da Burkina Faso ai matsalar Mali saboda shi shugaban Mali ne wannan lokaci ATT ya hana kan shi ya ce ya kiya bai yarda ba shi ga irin amanar da a yi a tsakanin shi da Libi da Kadafi bai yi ma Kadafi irin wannan cin amana ya yarda da 'yan tawaye ya ce ya yarda da 'yan tawaye Kadafi na iko bai kare ba a ce ya yarda ya ce ko alama ba za mu yarda ba wannan abin shi ba don sai suka kirkira manaƙisar da za su iya cuta mashi shi akan yaya kan dan shi ne lokacin da suka kirkira waɗanda 'yan MLA can Mali domin suka ce musu yi ta bayan Kadafi su zo za su yi yanka musu wani wuri a su ba su dama su yi daula ta su cewa da Azawan kada shi ko da suka yi wannan tsarin nan suka zo suka ce ai Mali ne za su na su yi saboda su bata ma shi ATT rai ka shi ko da suka zo suka fara na su hari can Tesali ba su samu suka ci gaba ba su yi wajen wata hudu suna kokowa ba su ta ko ina ba suka zo nan sun kirkira kudeta le 22 mars 2012
an kai coup d'état ana sauran kwana 20 in ce wata guda ai zabe le 29 avril an ka tsara zabe shi kuma le 22 mars an kai coup d'état to mi ake mi aka sa su sana go su kai wannan coup d'état saboda faransa na da wani tunanin ta da suka coup d'état suka tar da zabuba an kai kaza aka ce kuma da an ka ce a komo a maido shi suka ce a ai ana iya maido kowa ba da a maido iko kamar constitution bisa amma shi ATT an cire samai yayi marabus suka kore shi yayi marabus aka kore shi mafaka aka ba aka kore shi aka maida shi Senegal kana shi na ko ga yatta Senegal shi wanga jakunda ne suka sa gaba suka sa shi gaba suna nan su ta juyar wasa da hankalin shi har ta kai suka ce ai shi ya rubuta takarda ya ce musu ai yana gayyata su zaka alhali ko wata biyu ko wata guda a baya da an ka ce an sa haɗin gwiwa na minisma na sede yawo da union africaine da nations unie a zo a kama wa mali a yaƙi ɗan ta'addan da suka shigo ƙasar sai faransa ta ce ai abin nan bai yiwuwa sai nan da wata bakwai to ashe suna nan suna mirɗe su da shirye-shiryen su ran da suka tan sun ƙare wannan shirye-shirye sai faransa ta ce a ai yanzu sun shirya yanzu ga a can ma waɗannan mutane za suna ba mako za suna in ba a tare ba ga abin da za su gani to jihohin da suka ce ba a iya zauwa cikin wata bakwai sai ga su cikin kwana uku sun kawo nan da mutum wajen bataliya mutum sun kai 4,000 nan Nijar da suka kawo kayansu ga ajiye nan kowa ba su da ba ɗauko kayansu dai suka kawo kamar sun ajiye gidansu sai da bayan ne aka yi ta neman takardu a shirya a daidaita tun da lokacin da an kai wannan shi François Hollande abokin Muhammad Yusuf ne sun san juna biyar ce mata abun nan international socialist don sai suka maida abun kamar wani copinage kamar wani okay ba zancen copinage ba ne zancen kasa ne zancen kasa da kasa ne kowa shi da yake yi aikin kasar wannan shi kuma kowa kenan bai dace ba a ce su zo kasar mu babu neman inci babu komi su zaka kawai shi kenan su zamna suke su mamaye kaji abin da Umul Abbas din yake cin da ya kwawo har ya zama to yau ya mamaye da sun ka zaka waɗannan mutane suka zo bayan aka ce yanzu a zo a kama Maliko to da an kai ce an koyi ƴan ta'addan sun koma can an kore su da aka ce yanzu su waɗanda su zama Mali su tai wajen hanyar Kidal da suka kawo kusan Kidal a cikin sa ku tsaya sai suka je suka kama waɗanda ƴan ta'addan MMLA suka jawo su suka ce ai ku taho yanzu wannan wurin ku ne muka yi mata na dishi yanzu ku kenan in za mu magana a bisa wannan yanki ku ne abokan magana duk wanda zai wata harka ku ne za abokan magana bisa kan alƙawarin da mun kai na cewa za mu kama muku ai yanki na daula wanda ake ce mu azaba faransa ta yi wannan kuma ta hana komi a yi zuwa wannan wajen daga operation serval aka ce a ta yi operation berkane to berkane ba miye berkane tunda sun ci mali yanzu sun su ci mu Niger da Chad da Mauritania da Burkina aka ce yanzu a ƙara mamaye abin don su samu tun da dama su guri su minane arzikin da muka mallaka a cikin wannan yanki shine ya dame su kaka za a iya zaman to wannan yankin shi zaman to suke samun mallaka a cikin wannan ya kaga su abin da suka ce cikin wai kaman kidar din da Mustafa ba da su dame waɗannan su ɗan tawaye na kidar ba wai kaman waɗancan su ɗan jihadi ne su ɗan jihadi suke yaƙa amma wai su kuma waɗannan yan MNLA su yan Mali ne kenan rikici ne yo ba shi ne ban ka dauka ba na kwatar ta maka ba Salisu nace maka su Faransa zamanin Sarkozy da suka je suna son su kare da Kadafi suka ce sai waɗannan ba su iya kariya da Kadafi sai in waɗannan buzayen sun shahi ta bayan Kadafi suka zo suka ce to ƴan kasashen mu da ƴan kasashen Mali da Algeria da sauransu suka gamu da su suka ce yanzu in ba haka ran kai ba ba za su samu su ba shikenan suka je suka samu godan su cikin su wanda suka yarda an ka tai da su Faransa September 2011 aka je da su Faransa da can ne aka shiryo su aka shiryo su suka zauna suka fara attack tawako na yankin satellite cikin watan November bayan Kadafi an kashe Kadafi le 20 October suna kashe Kadafi kana ji na ko to bayan sun yi wannan manakisa ne su ko wadanga an ka dauko su aka kasu nan cikin wannan yanki an ka ce to yanzu ku zo aka da sun ga zaka a matsayin su na MNLA ba su samu dama su ci gaba ba tunda shi ATT a yana nan yana ikon kasa shi kuma bai ba su dama su samu banza su shigo ba dan yanzu lokacin ya tayi yanzu anan kuli na ne yan kasa za su fahimta kai
abinda ya kamata ɗan Niger din mu gane kasa gare ta huce kuma wallahi mu ne mun ka gane ta a matsayin mu na ɗan gado gado bai kamata mu yi abin kunya hana mu jikokin mu da ɗiyan mu ba su yi gadon mutunci su yi gadon kunya ya kamata mu yi abin da ɗiyan mu za su gadon mutunci wanda gobe su ma su daga kansu to amma nake ganin kaman irin wannan abartan da ana kawo rudani idan aka ga zaku ba hanya ne kyau ba ganin cewa kaman idan shi wannan shugaban kasa aka ga alaman zai tafi zai bi hanyoyi na wannan doka kenan an yi hanyoyi na doka fa gaba za mu ci gaba za mu babu shakka kenan ta yaya ƴan kasa za su gane cewa kasu yarda a gama su da shi shugaban kasan idan har yana bin hanya mai kyau ba zancen ga magana ba maganar ma shugaban kasa a wato ai ta shahiko ga magana ta yi ƙarfin shugaban kasa ta yi ƙarfin wanga zancen Afirka ne zancen yankin Sahel ne ba zancen mutum guda ne ba ko shugaban kasa na mutum guda maganar da nake faɗi wanga take da muka yi magana abin da ya shafi yanzu nan abin da an mahuta gare su su duka magabata su yi kokowa haɗa kansu da ƴan kasa kasu yarda su bi shirin ɗan ƙasar su juya musu baya su yi abin da ya zan kukan da ɗan ƙasar suke son su ga an gyara su yi saurari ɗan ƙasar su ya zamanto a kowane lokaci ɗan ƙasar suna baya gare su wallahi ɗan ƙasar ka suna bayan ka komi aka so a yi baya tun da duk lokacin da aka ce a taro ka ga yanan kar ba sai a yi takatarwa ba ka irin za a yi buge ka to in ka tare da jama'a kana cikin jama'a ya za su yi da kai yanzu shekarar jiya da an kai abin ganin Mali da jin kai abin ganin Mali yanzu baka ji abin da yazo shi wannan president na fara shi ba ya nuna cawai sun yi ba daidai ba dan me suka yarda a ce ita Mali ta kama kanta gwamnatin su za su kulawa su zabi hanyar da suke so sun yi ba daidai ba abin zai iya zama wani misali ma ga sauran kasashe kenan sun yi ba daidai ba amma yana wani soke-soken shi to duka wannan ya kamata mu gane a matsayin mu na ƴan kasa a matsayin mu na ƴan adam masu kishi kai ina na da haka da alheri di ba salisu wannan lokacin da kake gani abin da yawa kana shekara 70 a baya ko shekara 60 a baya yanzu bai iya yiwa a wannan lokaci saboda illa kwalce tare mun kai ma kuma me ya sani wanda ya sani ni ya sani ni nan na tsere mai da shekara wajen shekara 10 kenan shekara 17 na tsere mishi ko da an ka aihe shi ni da jahan na ina san abubuwa da ina lisewa to ya kace son a ce shi yanzu ni zai iya min wani wayo a cikin yayiwa ko kuma ba shi din ba yanzu da yanzu ni ubana da yake tsohon soja ne da yayi soja shi bai lakwa sun sa shi binan ichan yanzu ni kan sa ka sa ni binan ichan ba tare da na gane ba ido he bai sai dai in ya kamata ka kashe da kashe in Allah ya baka sana amma na san da kuma billahi la ilaha illa ba mai sai Allah ba wanda sai Allah babu shakka duk abin da kaga muke hodin nan muna hodin shi tsakanin mu da Allah komai take zama insha Allah wallahi ta zama amma mutunci wallahi ka mutu da mutunci yayi ka mutu da kunya tunda in ka mutu da kunya aka ce rai gambara magawa suna amma in kace za ka wani mai ɗamin da ko wani kwane-kwane ko wani tsorai ko wani wane ne ka zo yau da ake mazanin masu kwaɗai masu neman su samu arziki su samu kuɗi su wane ne yau da mi aka larma maka ka sai cikin kushewa komi amma in ka yi abin mutunci ko shi yana zuwa cikin kushewa ta bare amma in kana da dunya mai a ce taka ce aikin manza da ka mutunce shi a shewa ka kamar da aka shewa kowa shi ke na magana abinda ka bari na magana ne masu hanyar gado haka kenan abinda muke fata magana ta ƙarshe maganar tsaro ta shahi mu duka ba mu da wani damuwa yau da yadda dame mu kasa ganinu da sauran abokaina da sauran abokanmu wanda ya kai ga matsalar maganar ga ta tsaro cikin ƙasar mu yau ga yanan ka rasa inda za ka sa kanka a kan tunani na cewa mutane inda ba ka tsammani a ga mutum ya fito da bindiga a ce sa ka gan shi da bindiga shekarar jiya da mun kai magana an wada mana aka ce akwai waɗansu irin bindigogi wanda ba ta yiwuwa kai tsammani a ce ana iya gamuwa da su ga waɗannan mutane sai ga su an gan su ga su nan cikin Tohoki nan cikin yankin ga na Teliberi nan cikin yankin ga na abun ga na yankin Maradi ka san da yake na akwai matsala akwai masu kawo bindigogin nan ba tare ma da sun biyo ta hanya ba hanyar motar za a ganin su tunda waɗanga mutane daga shigowa da jiragen ga ma wasu sauka angulu ba a san abin da ke ciki ba wanda ya dibi abin da ke ciki kawai sai dai kadan a ga mutane da motoci cikin daji
kuma ga hanyar sun ka biyo ba ba ga wace hanyar sun ka biyo sun ka kai can ba yaushe aka tara yaushe motor ne kai aka tada shi babura yaushe aka tara su to kenan an kai su cikin wani container wanda ba a ba mu damu mu dibi abin da ke ciki ba an kai su can an dauko su da can an tara mutane da dare an je an sa su wadansu an kwatanta musu aikin yadda ya kamata yin wani da shi an sa su gaba an ce ku tai ku hillani ku zama ma ba hason ku ko ko ku dogon wadanda ba son ku ana neman a gama mutane a ta wannan hankali mutane su ci gaba da butanin kabilanci alhali kuwa magana kabilanci su ba su damu da ko ci kabila ba a cikin mu abin da ya dame su hilayen nan da arzikin da suke so shine ya dame su kuma suke son su samu ba su wuri su mu kashe junanmu mu ci junanmu su samu su mamaye wurin su samu albarka wuri su ci gaba da rayuwar su tun da yanzu ka gani sun kike ba wanga covid covid wanga ciwo ga da kake gani sun kike ba sun ce ai ga yanan in ba haka an kai ba sai an yi kaza in ba haka an kai ba sai an yi kaza to ya huda duniya ga tana kana gani an kare duk kishin ya zan ko ina ga yanan hankali a tashi kana taka Allah na tashi sun kike da niyyar su cuci Africa su cuce mu abin Allah ya maida musu canne abin ya hida musu munan ga munan suna ta wani abin da suke wadi dan tule ka mun tabbata da in ma mutuwa zakai wallahi Allah ya kaddare ka mun kuma ranar mutuwa ba ta yiwuwa eh ranar mutuwa ka tazo ka kake ta yawan rana in kun ba ta kai ba in ba da zakai mutuwa wallahi sai bani to marala kuma a tambayi malumma in ba haka nan kullun nafsi kuma za a kake mutuwa Allah ya hudi cikin Qur'ani kenan mun san da kowa yana mutuwa to marala don haka karshen magana ta addu'a zani to marala ina roƙon Allah amin sakin sarauta Allah kai ne Allah kahimu ko sanin kahimu sanin komi kai kowa sanin komi baka san komi ga kowa kuma baka san kowa ga komi kai muke roƙo ba wale ba ko muna fata al'umma ta mu ta kasan mu da yankin mu duka duk inda musulmi yake ya daga hannu ya roƙi Allah Allah shine da yake iya yin komi kun fa yakun ba wai dan wunce kuma a tashi ayo Allah ba ya zama to mutane kowa ta shi tsugunni shi jirin ci a daga nan ta isa roƙon Allah yana cikin kullum kowa shi aikin da ya kamata ya yi daidai ga gudu wanda ya kamata shi hatara to shi hatara wanda ya kamata ya kiyaye shi kiyaye wanda ya kamata shi hana kanshi abinda bai kamata ya yi ba to shi hana kanshi shi ne zai ba mu sa'a waɗangan azzalumai na ciki da na waje na ciki da na waje ko wace irin muguniya gare su Allah insha Allah ta'ala zai maida musu kansu Allah ubangiji sakin sarauta kai muka roka ba wani ba mu muna fatan kasar gatan mu al'umman Niger mu hada kanmu mu so kanmu mu so junanmu mu yi imani da in muna tare mu yi ƙarfi in muna wace in muna daban-daban a yi ƙarfin mu kenan mu duka sai ya zama to kawai ga munan kara zube kowa ai mai wala ake so amma in mun gama ƙarfin mu mun gama kanmu insha Allah ta'ala ko an so a tuce mu ba za a yi tunda ba za ta yi ba to madalla za mu san masu kalan sauraron sun ji wannan wato bayanai dalla-dalla da an kai tun farkon shirin aika wani lokaci musamman ma da wannan addu'a mai tarin muhimmanci da fatan za a ji kuma a yi amfani da ita. Godiya ta musamman zuwa ga Alhaji Nuhu Muhammad Arzika na kungiyar Farakula ta FSR wanda ya amince ya zo domin a tattauna a faɗakar da al'umma a ba su haske kamar yadda muka saba a cikin shirin Duba mu gani na gidan rediyo da talabijin amfani da kuma malamai daban-daban waɗanda suka taimaka kuka kalli wannan sauti da kuma hoton bidiyo wanda ya zo gare ku. Da nan muke cewa Allah ya ya sake haɗa mu a wani lokaci inda za a ji mu ɗauke da wani sabon maudu'i da nan muke cewa ma sallama. Thank you.